Ya dama ni barin ga maka ji. Ina gan ka cire Lagos banda inda nake da fans da followers irin Kaduna. Like wani shiri kake ma not yanzu saboda naga a shirye kake yanzu. Da nake muku kawai wannan shekaran sai kun yi alfahari da ni ko kun ki ko kun so dole artist yake ji da kan sha arewa ni ma ina ji yanda kake samun stream ina samu yanda kake samun views ina samu to ni ba upcoming bane. Hi everyone, sunana S-Boy. Ina masu cewa S-Boy ka kawo mana Bilal, ka kawo mana Bilal. To yau ga Bilal a garin Kaduna. Sunana S-Boy, ina tare da wa. Sunana S-Boy, ina tare da wa. Comedy zai muku. Sunana S-Boy, ina tare da wa. Okay, sunana Billah. Big for North. Okay, Bilal, akwai wasu mutane da suka cika min DM. Wasu daga Ghana, Niger, Chadi, Cameroon suka ce S-Boy idan baka kawo mana Bilal ba mun daina kallon shirin ka. Ba za su daina kalla ba. So yau gani ga Bilal na cika masa da kawai. Gaskiya ne gani ga S-Boy ni ma na ji daɗi haɗuwa da kai ba. Ka san ni fan ɗinka ne. Yes, ni ma fan ɗinka ne. Ai gaskiya ne. Ai kai kowa ma fan ɗinka ne Bilal. Ni ma fan ɗinka ne. Saboda ka san menene Bilal? An ce kai kaɗai ne komediya mawaƙin da ka taɓa sakin album inda a week inda ka saki album ɗin kowa sai dai duka Africa ne ba wani Africa ranka ta kafa kowa sai dai shaida cewa Bilal is dropping. Wani irin shiri kama wannan album din? Ai ba ma album bane, EP ne ma ba. Amma ka san mu muka tashi muna yin abu kaman different bayan da mutane suke ba ka gane. So san dai zan ce ya ma tafi inda baka tunani. Dan yanzu kaga gaba ɗaya ba fi irin wata biyu da saki ba. Muna yanzu gaba ɗaya total stream wajen 14 million. 14 million. Oh my god. More EP ba album ba. Kaga album muka sake shut down ya. Okay, Bilal, like how many years kai kana music? Yanzu na kai irin da fara music before dama music na fara kafin comedy dan kai irin shekara 8 ina waka for now kaga yanzu ba upcoming bane ne gaskiya no ba upcoming bane Bilal ba upcoming bane yanda kowane artist yake ji da kan sha arewa ni ma ina ji yanda kake samun stream ina samu yanda kake samun views ina samu to ni ba upcoming bane gaskiya okay I'm not upcoming artist gaskiya Bilal kai ne ka saki wata waka wanda take ta banga duk inda yanzu presently yanzu for not na only you if you drop na hit ne ya kake ji yanda kake ji mutane suke using wannan sound ina jin daɗi ka san komai za ka yi ka yadda da ubangiji ne ke ni Allah nake barwa komai bana yadda mutum zai mun abu ka gane so kawai ina jin daɗi ba mama kaɗan ba a cikin waƙoƙinka wace waka ka fi so wagan da na fi so waka biyu ne akwai stira akwai more wanda muka yi da sarkin waka ba ma mu sake shi ba ko na wai ya waƙonku da sarkin wakan nan yaushe za a sake ta za mu sake ta insha Allah maybe 2nd October ko 1st saboda yanzu in ba laifi in ba da morala zaka dan iya mana mamin din wannan sitiran saboda wannan sitiran mutane sun faɗa sun ce waka ce wanda ka yi ta da knowledge da komai kowa duk wanda zai ji wakan zai yi feeling presently if say you are guy ko wane ne za ka yi feeling normal abin yana faruwa da kai ya sarkin rufin asiri to Allah mai ba dabbobin dawa abinci sai ya masanin sirri da fili kai malam Allah masanin ƙauye haɗi da birni to so nake na kai mataki a rayuwa wanda ban ishe ba so nake ka haskaka mini abubuwa wanda ban sani ba dan kai kadai kake bani dama Allah ban ji na iya ba to sa duniya ta ji to Bilal like last time da ka zo Kaduna something happened and yesterday kuma ka zo with the massive kai shut down ya ka ji ai dama wancan da ya faru ma like wasu ne aka turo su daga wani gari suka zo suka bata shi amma ba su karyan gwiwa ba saboda ni wannan din ma na ji daɗi sannan jiya kuma still an ƙara nuna mun soyayya dama ni barin ga maka ji ina gan ka cire Lagos banda inda nake da fans da followers irin Kaduna ko Kano ba su kai ne yawwa ka gane duk da dai gari na ne Kano amma dai followers da nake da su nan ban da su a Kano like wani shiri kake ma not yanzu saboda naga a shirye kake yanzu not babban shirin da nake muku kawai wannan shekaran sai kun yi alfahari da ni ko kun ki ko kun so dole kun gane ai saboda akwai abubuwa za a kawo canji yanzu mun gama da arewa za mu je inda ba a jin yaran mu za mu kai musu yaran mu kun gane kuma sai O2 arena insha Allah kai daga san komai insha Allah to ba da mu Billah